babba sai babba ga kainuwa annabi dan sanda mai gaskiya. Zane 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 je Nijar mai gaisuwa. Babba sai babba ga kainuwa annabi dan sanda mai gaskiya. Mai barka raba na Allah mai godiya, waka zane yau ina neman juriya. In ka so na yi ban shakuya, jallaba ne halidiya mai duniya. Darajar da hannu ina neman kariya, sharrin dukkanin halittun nan duniya. Ban ƙarshe mai kyau Allah na tuba, har da waɗanda masu kisan su da na tiya. Zane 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 je Nijar mai gaisuwa. Babba sai babba ga kainuwa annabi dan sanda mai gaskiya. Allah in ya baka ba wani mai jama, Allah ka ƙara godiya kai mai dama. Kama uwa uba a yawa zai jama, shaba Allah ya ƙara yi ma alfarma. Mai kushe ka bar su kan sai ke yi ma, sharri ke wayo yake yi komawa. Wanda ya yi shiga gashi zai nan dama, Allah tsare ka ɗaukaka Allah ƙara. Sandan kwarai ina yi maka jinjina, ka rike gaskiya ana yi maka murna. Angon saki na baba gasina, ka yi daban cikin mazaje gwarzona. Zan kuma za an goda ramatu ubana, ruwan sanyi ka kaɗa ruwa mai kuna. Shaf kai ka wuce su ka bar sa baya, sun yi kaɗan su sanya raina kai kuna. Zane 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 je Nijar mai gaisuwa. Babba sai babba ga kainuwa annabi dan sanda mai gaskiya. Shafan na fi kayan nisa ba kira, tauraron samaniya kai ka shahara. Aikin gaskiya kake gaida oganmu, ka zama garkuwa a gaishe da jagora. Roƙo ɗaya muke Allah ƙaro nasara, sun shaida a yanzu kai ka musu tazara. Magauta ku gane cewa sai kun jira, dan Allahu ne yake yi mai kariya. Rabe gaisuwa kai na sun kuya, domin gunka ne muke ɗaukar tarbiya. Dan Alhaji Musa sarautar limanci maradi jinjina muke ba ma ziliya. Aiki na kwarai ku kai sai dai godiya, halayyar ku so muke mu mai kwaikwaya. Halayyar kwarai ai sai dan kirki ya koya abun ka baya yin murdiya. Zane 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 je Nijar mai gaisuwa. Babba sai babba ga kainuwa annabi dan sanda mai gaskiya. Zan yi gaisuwan uwar mu gaba daya, Hajiya Amina Datta da ki gaskiya. Mamanta mu ce a yau zan mata gaisuwa, Rabbi ya ƙara lafiya ya yi miki kariya. Datta ku abunta sannan ga juriya, waka ta a dole in yi mata kafiya. Saudat yar lafiya dole in duka, na miki gaisuwa na zo gunki da sharuwa. Yaran nan Allah ya yi masu albarka. Na yo gaisuwa abin yayan ogan Hasina, na yi jinjina yayan albarka. Ga Mahmudu malam ɗaɗan albarka, Fatima malama Allah ƙaro albarka. Mami Amina Allah ƙara miki albarka, Rukayya yar malama Allah albarka. Sani